saboda wallahi tallahi zan shiga ba lahira da girma a gun Allah dan yi mutuwa ta girma su sani dan yi mutuwa ta girma amma bana ni kuma bana roƙon kai Ibrahim sarki wala kai mun sassauci sassaucin Allah kai nake ni Ibrahim sarki kai mun sassauci bana roƙon ka bana ni bansa mu Allah nake nema kuma a gaggauta zartar da wannan kuci kuma a gaggauta zartar da wannan kalami na da ƙarshe wassalamu alaikum ka kada mun zagin ma ake Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ban yi ba to anan ne kanka da yayi ka bar ni ka rayi ni ba ka ji ba ka bar ni lawai ka bar ni ka rayi ni akramakum Allah yace shi wanda aka tama da laifi a yanzu wannan magana da yake ba magana ne ce ta aka haka yi cikiya zai abinda ake nufi ne ma abin sassauci ba magana ce da zai fadi wannan magungunu ai damar da aka bashi ne mi sassauci ne bana a cikin muqabala akan shari'a ba bana cikin muqabala a shari'a ba saboda haka Ibrahim kace